Masu kallo da sauraron sashen Hausa na Radio France International shafin Facebook, yanzu haka dai an fara aikin ceto. Wurin ya ɗauki harama fiye da yadda ake tsammani, ba kamar yadda muka gani ba lokacin da muka fara zuwa wannan wuri da ke namba 20 Alexander da ke Ikoyi a nan birnin Lagos. So kamar yadda kowa yake gani yanzu, jami'an agaji da jami'an tsaro ne suka cika wannan anguwa da ke Ikoyi, inda tagwayen benaye uku da ɗayansu ya rufta, kowannensu na da hawa sama da 20. To yanzu haka dai wurin ya ɗauki harama, kuma tuni jami'an tsaro da kuma jami'an agaji suka cika wannan wuri. To wannan ainihi gidan kenan, kuma kamar yadda kuke gani ga benayen, tagwayen benaye ne kamar yadda ne muku bayani, ga biyu da ke tsaye wanda ɗaya daga cikinsu ya rufta. To wannan shine bene da ya rufta kamar yadda ake gani. Wannan shine bene da ya rufta kamar yadda ake gani. Wannan bene ne da ya rufta kenan. To ga wani babban jami'in 'yan sandan Lagos kenan da ke wa manema labarai ƙarin haske dangane da wannan iftila'i, duk da yake su ma dai kowannensu ba su dade da jimawa suka iso wannan wuri ba. Kamar yadda ake gani, wannan motan kwana-kwana ne na hukumar kashe gobara a birnin Lagos. To masu sauraron, kuna kai tsaye tare da Ahmad Abba kenan, wanda nake wannan wuri da ke lamba 20 Alexander da ke nan birnin Lagos, inda wannan iftila'i ya auku. Idan akwai wani ƙarin bayani za mu sake kawo muku halin da ake ciki kai tsaye. Ga dukkan alamu kun ga an fara fita da mutane kenan. Go behind it.